مرحبا سيداتي وساداتي، مرحبا بكم في مسقطنا أكاديمي، ومرحبا بكم في فصل الدراسي عبر الإنترنت مع مدرس عبر الإنترنت. الدرسنا اليوم الحروف الهجائية العربية. درس من يوم حرف العربية. kowane huruf na larabci yana da salo guda hudu da ake rubuta shi. Yadda ake rubuta shi akan kansa wato shi kadai, yadda ake rubuta shi a farkon kalma, yadda ake rubuta shi a tsakiyar kalma, yadda ake rubuta shi a ƙarshen kalma. Za mu duba yadda ake rubuta alif. Idan za a rubuta alif a kan kansa shi kadai, za a rubuta shi kamar haka, wato za a ja layi daga sama zuwa ƙasa. Idan za a rubuta a farkon kalma, za a rubuta kamar haka. Idan za a rubuta a tsakiyar kalma, za a rubuta kamar haka. Idan za a rubuta a ƙarshen kalma, za a rubuta kamar haka. Ba a haɗa alif da kowane huruf da ya zo a gabansa. Akwai wasu harfa na larabci guda hudu waɗanda suke da jan layi kamar alif, amma ba alif ba ne, ga su kamar haka. Kada a rikice idan an gansu. هذا هو درسنا اليوم. شكرا لكم. Mascot Academy.